idan muka fara ta haka ba za mu dawo kuma haka ba so shi ma haka ake mishi sabuwar za a yi in kika fara ta dama har ki gama haka gama haka za ka yi ba wai za ka ce wai a'a bari na gaji bari in dawo ta nan ba saboda mashin idan ya fara juyawa ta haka ba zai je kuma ya dawo ta haka ba yanda yake juyawan nan ta haka shi ma haka yake so in kina juyawa kuma kika dawo ta haka abin ki zai lalace an gane abin da nake nufi an gane so yanzu abu na farko da zamu iya dauko ruwan mu zuba kamar lita 1 ko lita 2 misali an gane a cikin wannan bowl wannan 4 lita ne gallon So she zamu fara zubawa a cikin. So how many liter ne amfani da shi kenan? 6. 6 ko? Yawa. So yanzu wannan 4 liter da na zuba sai in bar shi haka. Sai in dauko abu na farko da zan fara zubawa shine mene? Nitrosol. Ku sa hangulo a hannu na san yanda zan yi in doje ma duk chemical din da na san cewa yana da mene yana da problem sannan ku sa noise mask yanzu kamar wannan in kika shaka sai abin da hannu ne an gane Dan gaba. Sai shiga muku hanci. Sai mu fara juya shi, muna juya shi. Kun ga ya riga ya haɗe, zan iya ɗage abin nan saboda ga wannan ya amma inda a cikin production unit ne so zan ta juya abuna ni kadai ne ba tare da na ma dage wannan din ba saboda ban ma san wani chemical ya shiga min hanji za ku iya miƙewa tsaye ku ga yanda yake to ai hade ba wani gudaji ko eh idan kika sake baki bar shi ya haɗe ko baka bar shi ya haɗe ba definitely za a samu problem da za a samu shi ne sai sun zuba wannan ba sai na yau so abu na biyu da ba na zuba kun ga ya fara kauri ko dama na ce muku shine mene chicken agent ko to sai mu zuba abin da ake kira soda ash sai mu ci gaba da juyawa musu gane tsatsa nasu ya ta ba waya na Listen. Daga nan ya gama abin nan sai mu dauko abin da ake kira ni ne. Caustic soda. Gani yana canjawa. So daga caustic soda sai mu dauko abin da ake kira sulfonic. Sulfonic acid. Ina ganin gobe ne. Ko waya koma ya zauna. Sai wa zauna. Sulfonic acid. A zauna. A zauna.
zauna kuna ganin cikin ku yi mun gani ko so yanzu wace ta ebo ruwa 4 liter ta zuba maka cikin nan Sorry. Oh, you're not Cody. That one. Sweet, sorry. The one that Inca is a cat, I like it. Isauri mana kawo kawai kawo ke san duwa da ya kace sai ka aje eh wace ta zuba wani je zuba eh ai ana sauri ne a zuba to a zauna a zauna kai mu yi goma sai ku auna ba an ce ku yi to a koma a zauna da Allah dan sauran su gani an ce ku kawo to a zazzauna da Allah dan kowa ya gani juya mai saboda da sai dai yake a zazzauna dan yan baya su gani ba su gani ya baya ku zazzauna kai an ce ku zauna dan na baya su gani haba dai ba wannan na kare ko kuna ko mu ruwa wannan mun zuba wannan sai mun zuba mene sai mun da kofo mun gusta mu zuba mene ne wannan sai ka saka a saurara an zuba preservative abinda zai hana shi lalacewa eh yanzu aka zuba shi wannan orange gayinan kuna da ni a nan. Ruwan nan za su yi sosai ne kamar babu su. Doki da wata ruwa. Bata ne. Ya kuma kawo. Wannan da ya zuba. How many liters kenan muka zuba? Eh?
Turaren me quantity din shi. Turaren zaka zuba kadan ne kai ka zai ka cika yawa. Okay. Dependent on yadda kake so din shi. Ah, komi da ratio din shi. Kuma amma ruwan na muku describe din kowanne ratio din kowanne. Wannan roban da ka zuba da Allah dan daga shi na turaren su gani. Kun gan shi. Kwata din shi. Okay, kwata. Kwata. Allah, goma ku zauna da Allah. Ko ai koma zai zama shi. Ku zauna. Nga ya fara kumfa ko yanzu abin da zamu gani yanzu the last abu da zamu zuba shi nan suna kallon yene give them chance to hear kuma tana dan taya shi ne shi kallon namu nan kun gane eh suna gani ne daga cikin waya suna dan gani ne daga cikin waya kallo ne like yin jin kada soni duk kallon da kike so zaki yi Nani gidi na gani? Ngo gashi da aka ji kashi ya fara zama zai ko So ana so kallon shi kai shi lokaci kai ki je saurin zuba shi kika je kika barbada shi a cikin zaki lalata eh jika shi ake so yi sai ki zuba dacin zai kwanta ƙasa sai ki mene sai ki zubawa da shi yanzu bari mun bashi ya kwanta ƙasa sai yanzu bari ya kacin abin da nake so kun gani eh ba ajiye duka duk yanda muke so za mu iya kuma akwai state din da zai kai in kika cigaba da mu kike juya shi mu yake ƙara cikin shi yake ƙara yin kauri kina ƙara juya shi yana ƙara yin kauri zaki kai state din da kuma sai kin wuce mene quantity din ruwan da ya kamata ki zuba na wannan production saboda kaurin zai zo sai kuma ya zuba ya kai state din da kuma sai ya sinke gaba daya an gane kina cigaba da kin ga to ai yana yin kauri bari ki cigaba da ƙara ruwa dan ki sai bari ki cigaba da ƙara ruwa ni mu ki ƙara ruwa yana ƙara yin kauri sai kai sai kuma sai ya sinke gaba daya sai ya dawo an gane ya za ka gane inda za ka tsaya shine in muka juya ya gama mixing gaba ɗaya zamu gani ne komai ya hade ya dawo irin yana yin takamaimai kaman for 5 minutes muka juya ya isa yauwa gaba ɗaya in aka fara mixing din waɗannan abubuwan for 5 minutes maximum din shi ke so tun daga farko har ƙarshe 15 minutes ya ishe ne ku gama process 15 minutes so saboda muna ta bayani ne shi yasa zai iya ɗauka mun da wuce ma 15 minutes wani abin zamu bayani amma in ni kadai san hada ko ke kadai zaki hada a gida 15 minutes ya ishe kike hada wannan
to zan na so zan iya dan karin ruwa ka dan ya mun da yayi sai in haje shi haka All in all, one of them is 17 liters. Okay, I would say 15 in here. I think that by way is on the CRBN for commercial. I would, this one is for personal use. So, the end of the issue is for you. I'm not someone who says it is 17 liters. Now? Like yourself. So, kun ga yanda muka yi shi haka sai mu bar shi ya dauka kamar 10 minutes sai ya sauka kasa sai mu zo mu kwashe kofar sai mu dauka madarar sabulu mun zuba yanzu at this stage we can allow it for like 10 minutes before it can be ready for packaging. Angani.